wani kalan namiji mata suka fi so ke baki kalan namijin da mata suka fi so zaka ga mace tana bala'in san ta haɗe da saurayi togo siriri fari hanti idanu leaves gurguri duniya ce kasumba angon sai ya dasa diya yanzu wannan shine irin namijin da mata suka fi so ko wanda kika fi so ba wai wanda na fi so ba wannan da na lissafo maka yana daya daga cikin abin da yake janyo hankalin mace zuwa tabi namiji na ruwa mai mazauni da aka ga wayansu kuma suna son namiji baki in suka ga idanun nan nashi fari tas ciki wallahi duk bakin sa inda ya dogo ne kuma beauty da ga idan yayi dariya hakwaran sa hasken da yake fitarwa hai shikenan yanzu kina nufin dai irina mata maleji suke da ni kina ke baki to irin mu mata maleji suke da mu kenan ba sa san a hakan ma ni nan da kake gani na a tsayen nan da nake tsaye da kai kana mun wannan tambayar kawai hakuri nake yi rana ba ta dalle ban gane ba to me ake da namijin da baya da gemu to ai ni ina da gemu na nan wannan ba gemu bane ba in an ce gemu asalin gemu sunna annan ya fito haka sai kaga yayi haka Allahu akbar wallahi ƙarya take yi ra'ayinta ta faɗa dan girman Allah ɗan kallon mu ku faɗi gaskiya a comment section yanzu fi sabilillah za a ce ni kala na wai mace ba ta suna tace baki ai ni baki ne tace dogo kuma ni dogo ne baka cikin tsarin dogwaye sai ya dasa diya Haruna kanki ida zagi na ba komai gajeru fonsto na